Me, Ibrahim Bello, Agwa. Now, I'm a friend of Agwa. What I want, Wushishi Local Government. When I was a community, the team of Kamuna, the Ruan Shah, Agamon Garahinamu, Anna Winky, Anna Wanka, Anna Diva, Anna Shah, Ukuma, Muna Diawa, Agamu, Mokosan, and Wakune, Monkel, Tasmum, Sun, Dubu Bier, Bohol of Dan, Muki, and Fandish, same one, Rafi. Rafi, no Kuma, the Katakafi. Kenan mun shiga masalan ruwa kenan ko da wani lokaci kuma wannan rafin akwai cuta suna shigowa ana wanka ana wanki ana kunne kunne a wanga rafin ko kwanan gama mun samu amai da gudawa a wannan garin namu don har mun so ma mu rasa rayukan wasu Allah ya taimaka ya ja rayuwar su ba mu rasa rayuwa ba muna taimako wa gwamnati ya taimaka muna ko bohol bohol ne ko kuma sola ta samu duk abin ta samu dai abin da zai inganta namu rayuwar shi muke roƙon gwamnati ya taimaka muna hazawa salama.